Adam Abdullahi, wanda aka fi sani da Dadi Hikima, babban jarumi a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ya amince da tsaleliyar amaryarsa mai suna Maryam Faruk Saleh. Bikin Dadi Hikima a Bale shine biki ɗaya tilo wanda ya tara jama'a gurin ɗaurin aure, wanda tun da aka kafa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba a taɓa yin biki wanda ya tara al'umma a gurin ɗaurin aure kamar haka ba. Sannan kuma shine biki ɗaya tilo wanda aka ga manyan 'yan siyasa, manyan masu kuɗi, manyan 'yan kasuwa wanda suka halarci ɗaurin aure da gurin dina, irin su ɗan takarar gwamnan Kano wanda aka fi sani da Sha'aban Sharaɗa, babban mawaƙi Rarara da dai sauransu. Jarumin ya fito midiya ya mika saƙon godiyarsa da bangajiya da duk wanda suka halarci ɗaurin aurensa da dinarsa, har ma wanda suna gida suka yi masa fatan alkhairi. Ho, gurin dina ya kai gurin dina, kai da baka je ba sai dai ka ji labari. Idan ka duba nan bidiyon da zai fara zaka ga yanayin gurin dinar da aka je, 'yan mata da samari suka fara goyon baya, an sha anko, an raka shi, an barar da je kai. Mu ba abin da za mu ci sai dai mu ce ubangiji Allah ya bada zaman lafiya a wannan biki. Jira bidiyon nan ka gan shi. Allah raba mu da 'yan wahala. Ana bakar masu canza kala. Allah raba mu da 'yan wahala. Allah raba mu da 'yan wahala. Allah raba mu da 'yan wahala. Makwalbata masu canza kala. Allah raba mu da 'yan wahala. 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 Muna bakai masu canza kala. Allah ka ba mu kuɗi ta dala, maƙiyan mu su ga musu ta shagala. Ta watsa birori, maƙiyan mu fa su zama berori. Allah ka ba mu ga mu gare ka ƙara ka ba mu. Allah raba mu da 'yan wahala. Ana bakai masu canza kala. Allah raba mu da 'yan wahala. Allah raba mu da 'yan wahala.